حديثي نهمسن. حدثنا عبد الله بن الصباح الهاشمي البصري. عبد الله بن صباح الهاشمي البصري يا بام الأباري. أخبرنا عبيد الله بن موسى. عبد الله بن موسى يا labarta mana. أخبرنا إسماعيل بن يونس. إسرائيل ɗan Yunusa ya labarta mana. Ana Abbad ibn Mansurin, daga Abbad ɗan Mansur. Na'am, wa haddathana Ali ibn wannan kamar isnadin wayanda suka kawo wannan hadisin na 49 yana cin karo da na 50, kusan duk ma'anarsu ɗaya ne, amma dai zai ɗan ƙarin bayani kaɗan. Cewa haddathana Ali ibn Hujr. Ali dan Hujr ya ba mu labari. Haddathana Yazid ibn Haruna. Yazid dan Haruna ya ba mu labari. Haddathana Abbad ibn Mansurin. Abbad dan Mansur ya ba mu labari. An Ikrimata, daga Ikrimata. An ibn Abbas, daga dan Abbas. Qala, yace kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaktahilu. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana sa kwalli qabla an yanama, kafin yayi bacci, bil ismid, da kwallon da ake cewa ismid, salasan fi kulli ainin, so uku a kowane ido. Ma'ana wannan idon yana sa so uku, wannan idon yana sa so uku, ko ya sa wannan ɗaya, wannan ɗaya, wannan ɗaya, wannan ɗaya, wannan ɗaya, wannan uku, so uku uku. Aqif TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.